Sunan duniya da Hausa. Duniya global. Kai dakata da Allah. To dama ita su kalmar duniya ai larabci ne, da Hausa kuma idan kana son ka san sunan duniya da Hausa shine ban kasa. Ban kasa. Ban kasa. Yawa haka muka sani. To ƙarya ne. Duniya da Hausa makaranta. A'a haba baraka. Subhanallahi sannu. Sunan duniya da Hausa ban kasa. Abin ne ya ban mamaki, ni kai na fa a rediyo nake jin shi ne. To ƙarya ne. Duniya a duniya. Adamu wai ke me yake damin ki ne? Sunan duniya da Hausa. Duniya Larabci ne. a duniya. Kai. Duniya. Sunanta? Duniya kawai. Duniya ai larabci ne. To, ya tanan dai muna cikin ta dai duniya kawai. Duniya wurin da mutane suke rayuwa a ciki. Sunanta da Hausa ba. Lahira. A'a haba baraka. Subhanallahi sannu. Irin aune su mutu. Ya sunan duniya da Hausa. Duniya. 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 Larabci ne. Ni na ga gaddara ku ji min yarinyan nan. To, duniya idan aka ce duniya ana nufin kamar matattara ta halittu kenan. A dunkule sunanta ya sunanta. To, gashi ka faɗa duniya, duniya. Larabci ne. Ban ƙasa shine duniya. Subhanallahi sannu. Duniya ba wasu wace dama. Duniya larabci ne. Larabci. To haka ne kuma a duniya ko?